A wannan bidiyo zan nuna yadda mutum zai yi claiming SATOSHI Core nashi ta cikin MetaMask wallet. Kafin mu tafi, abin da ya kamata kowa ya sani a nan wurin shi ne wannan process ɗin ina nuna shi ne bayan na yi linkin wallet ɗina da application na SATOSHI. Sannan kuma ko wallet ɗina yana a sete da mainnet ba da testnet ba. So idan ya kasance naka yana a testnet ne, sai ka maida shi zuwa mainnet, ma'ana ko blockchain. Idan ya kasance yana a ko ne kawai ba matsala. Idan yana a ko blockchain ne, duka za ka iya biyo wannan koyarwa. Amma dai ka tabbatar da cewa ka cire shi daga testnet ya koma mainnet. So bayan haka nan za mu iya zuwa kai tsaye. Kafin mu tafi, idan ba ka yi subscribe a wannan channel ɗin ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan ne zai sa a sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo a wannan. Farko za ku ga cewa sun sanya notice a nan sama wurin announcement kamar haka. So idan ka shigo cikin asset ɗinka, za ku ga cewa an transferring kuɗin zuwa wallet address da kowa ya linkin. A nan wurin za ku gani da status da kuma lokacin da aka yi. So da farko yanzu za mu fara buɗe MetaMask wallet saboda mu je mu yi abin da suka sa za a yi. A nan yanzu gas fee ne a nan wurin wanda za su cire saboda wallet ɗin yana empty. Da farko za mu zo mu shiga option ta nan sama, sai mu shiga browser a nan kamar haka. So a nan sai mu zo mu taɓa wurin address ta nan sama. Za mu rubuta koyar.org. So muka rubuta sai mu searching. Bayan da ya buɗe kamar haka, za mu zo a nan sama za ku ga airdrop, so sai mu taɓa shi kamar haka. So bayan da muka shiga airdrop, zai bawo mu damar mu zaɓi country. A nan wurin yana a Nigeria ne. Idan ya kasance ba ƙasan ka ya nuno ma ba, a nan za ka shiga sai ka zaɓa cikin list ɗin ƙasashen da ya nuno ma. So a nan sai mu shiga confirm. Nan ga wallet ɗin yana a MetaMask, za ka taɓa shi ya zama active sai ka shiga connect. So a nan yanzu ga wallet ɗina zan yi connecting kamar haka, sai mu kira shi. Bayan da ya yi connecting, a yanzu ga wallet address ɗina wanda za a tura man ko. Wannan wallet address ɗin shine na linking a cikin application ɗina na SATOSHI. So yanzu zan zo sai in claim a nan. So a nan wurin sai in zo in shiga confirm kamar haka. So ga nan transaction submitted. So za mu ɗan jira shi kamar haka, sai mu koma mu duba wallet ɗin idan ya sauka. A nan sai mu dawo mu fita browser, sai mu shiga wallet. A nan wurin yanzu ga transaction ɗin ya zo. Total balance ɗina ya koma 38 kamar yadda za mu iya gani a nan wurin. So price ɗin za ku ga $189. Wannan price ɗin ba official price bane kamar yadda suka sanar. Za mu jira asalin price ɗin na gaskiya. Wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi claiming code ɗinka da na application ɗin SATOSHI a MetaMask wallet.